wannan dai shine haraba cikin asibitin da aka ajiye mu da sunan cewa muna da coronavirus. Ku duba alamun wayannan mutanen, akwai marar lafiya a cikin su ko alamun rashin lafiya, da Allah ku duba ku gani. Wallahi idan don neman duniya ne aka yi wannan abun, Allah ya isa mu, Allah ya isa mu a cikin wannan azumin mai albarka, wata mai albarka, a kawo mu guri. Sun ɗauki ayan mutane suna talle. Suna ta talle kawai da ayan mutane. Wallahi Allah ya san Allah ya ci kuɗin. Yaran ne ba da shawara. Ci ba ya dan su ba ci ba ka kare su ba. Masu zuwa kai wani wanda ne ya yanki da su ba kuɗin ba. Ajiya da wanda ya ji dukan tsakanin mu su sai dai Allah ya isa. Allah ya isa wanda ba za mu taba yafewa ba. Za mu gishiri nan. Gishiri ba.